And mata da yawa especially amare suna fuskantar waɗannan matsaloli domin mata da yawa na sha kallon su a wajen da nake aiki nake ganin su wani za su yi abin da ki kalli wani wani za ki kalli wannan duk abubuwan da muke kallo kullum kenan to shi yasa yana da matuƙar muhimmanci kamata ya a ce mun fito mun faɗa wa amaren nan fa shin fa ba wai haihuwa kaɗai ne da zafi ba sauran abubuwa ma da zafi amma sai dai shi daɗin wannan ciwo da ake yi na first experience na breastfeeding naki ba wani zafi sosai cancan ba ne suna iya daurewa wasu ba su iya daurewa kuma ciwon shi da kanshi ne yake zuwa ya dauke tun in yaro ya kama wa nono mai kyau ma zai iya daukewa kuma sauran yana faruwa ne saboda ba su iya good attachment ba idan har kika yi good attachment na wannan yaron ke kama mamu mai kyau zafin ba zai kai yadda ake bukata ba kuma bayan